Assalamu alaikum masu sauraro. Kafin mu je ga fasarar mafarkinmu ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fasara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah subhanahu wata'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba sai in ya duba fassara. To sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin maciji. Wanne mafarkin maciji ya sare shi, maƙiyinsa zai yi nasara a kansa, wato maƙiyinsa zai cuce shi. Wanne mafarkin ya kashe maciji, zai sami nasara a kan maƙiyinsa. Wanne mafarkin wani babban maciji, wannan maƙiyi ne daga cikin sirikai na mutum, amma wanda mafarkin maciji ya taɓa azzakarinsa, matarsa tana saduwa da mutane tana zina. Wanda mafarkin macijiya mesa kuwa, ganin macijiya mesa a mafarki, wannan wata mata ce fasika mazinaciya. Wanne mafarkin yana wasa da mesa, zai nemi matar wani mutum da zina. Wanne mafarkin mesa ta zo ta kananaɗe shi a jiki, zai aji wata karuwa ya ɗauki nauyinta tamkar matarsa. Kashe mesa kuwa a mafarki, wannan samun shari'a ne ga mutum, wato mutum zai bar aikata ayyukan barna ya zama mutum nagari mai mutunci. Wanne mafarkin ya ga macijiya kububuwa kuwa, ganin macijiya kububuwa a mafarki, wannan abota ne da za a yi da wani mugun mutum. Wanne mafarkin kububuwa ta sare shi ko ta tsarga masa yawu, zai shiga wani garari a wannan shekarar. A wata faɗar kuma an ce ɗan fashi ne zai tsare shi ya yi masa fashi. Allah ya kiyaye, amin.